wani ne wai ya hau motar haya zuwa unguwa. To shi kenan yana cikin motan sai ya rika ba su labari cewa shi fi mugu ne, ba shi da imani. Ya ce hasali ma yau din nan ya zana waɗansu dattawan unguwar mutane 5. Kana kuma ya kashe mutanen unguwa da dama. Ya ce shi duk inda yake ya ce kule ba mai ce mishi cas. Saboda ce karfafa ya ce kowa san shi, kowa zafin kai, dan zafin kai ne, saboda haka sai kowa ya shiga hankali shi. Allah sarki. To shikenan mutanen motar nan da suka ga yana ta kuri yana cika baki, sai kowa cike shi ɗururuwa. Kowa na tsoro. Yana tsoro karar tun da annabi ana ce mashi ba mai ce mashi tun da har yayi kashi ba abin da ake masa. Shikenan yana ta hushi yana mazurai din nan. Sai ya ce wai bari ya ga wani shegen da zai bude baki a wannan wurin. A wannan wurin bari ga wani shegen da zai motsi. Kenan kuma ya shiga can sai ana cikin tafiya ana cikin tambaya sai ya ce ba kwandasta ya ce kai ni nan zan tsaya in ka je nan zan tsaya. Shi kenan dama kowa yana Allah rabu lafiya. Shi direba ma kafin a ce kwabo ya taka birki. Yo Allah. Shi kenan ya fita. Da ya sauka sai yake ce ma kwandastan ko kana bukatar wani abu ne kila bai biya kuɗi ba kenan. Sai kwandasta ya ce a sauka lafiya. An shi ma cika baki don kai biya kuɗi. Shi ne ya ce a sauka lafiya. Sai fitar ke da wuya sai wani a cikin motar shi ma bi bayansa. Ashe dan sanda ne, dan sandan ciki. Shikenan yana sauka sai dan sandan ya cikume shi. Ya ce kamar me ta abin da ka faɗa a buta na kama ka taho mu tafi caji ofis. Na kama ka je caji ofis kai bayanin mutanen nan da ka kashe da mutanen nan da ka gallaza ma ka je kai bayani. Sai wannan mai kuri ne kashe dan sanda. Ai sai murya ta sake ya jika. Ya ce wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa wallahi tallahi ya labai ka je unguwar mu ka je ka tambayi kowa ka tambayi sunana wallahi tallahi sunana Audu Makaryaci. Je cikon baki ne. Duk kurin nan da yake a mota na cika baki da kawai yake kila da yake biyan kuɗin mota. Bai biya ba kuwa. Kidan mu ma mun samu dabarar hawa mota ke. Amma aka ce inda wani ya rawa aka bashi kuɗi wani ya duka zai sha kar ka je ka tun daga a zaune za a samu dan sandan ciki ya ce kwame ka. Ya ce kai kamar mai ta.